Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Good morning to everyone. So, ina mata masu zumuɗin son aure. Masu son aure kamar irinmu. To, ‘yar uwa ga shawara ta musamman. Aure ba wasa ba, kuma aure abin so ne, don kina so auren baki laifi ba. Amma ga wasu halayen mun da maza yake sa muna fita akan su, sannan a yi aure kuma kwana biyu ka gan sun koro mu gida, ba wai don ba sa son mu ba. Wani namiji ba zai iya da wa'annan halayen ba. Kin ga musamman iya magana, tsafta, iya girki. Wallahi yana ɗaya daga cikin abubuwan da yake birge wasu mazajen. So ki tanada wannan abin, ki je da shi. Ina jiya mana, ba na so a yi kwana biyu a yi aure kuma ya kasance ba mu da halayen nan a koro mu zuwa gida.